dama muna jira ne a yi dama muna jira ne a gama azumi saboda abin da yan kudin edo ne ko ake ce masa ko yan ina ne abin da suke ma mutane dama haka wancan karan kada ku manta jama'a wancan azumin wancan da ya wuce haka suka kashe wata mata wanda ta zo wanda za su tafi sallan idi da yara da ciki still gashi kuma ba a ɗauka mataki ba gashi kuma mai wannan shekaran ma sun ƙara yi kuma muna nan za mu rama wallahi ba za mu haƙura ba muna nan za mu ɗau fansa mu ma muna da ƴanci wai kuma wai shugabannin arewa wai duka ba wanda ya fito magana dukansu ba wanda ya fito magana dama mu ba duk ma wanda yake da ma dan uwa kudu mai kira shi fa ya ce ya dawo fa dan ta kusa kwabewa dan bara mu yadda da wannan renin wayo confirm mu ma sai mun rama confirm ba za mu yadda da wannan ba ba wannan renin wayo ne to duk ma wanda yake da dan uwa kudu mai ya ce ya dawo saboda an riga an sha ruwa yanzu za ta kwabe ne ba wani maganan waya ya guri kawai alama ne kawai ko kuma a kawo suna a kakkashe su mu ma za mu ɗaga darajar musulunci mu ma sai mun rama